Da yawan mutane suna tunanin cewa sauraye cutar malaria kawai suke sakawa ɗan adam. To haka ba gaskiya bane, don ko yau na zo na gaya muku saɓanin haka. Magana ta gaskiya ita ce sauraye sukan iya sawa mutane cututtuka da dama wanda suka haɗa da malaria ɗin, akwai zazzaɓi na dengue, akwai yellow fever, akwai chikungunya da wasu cututtuka masu hatsari. A duk shekara akan samu cases na cututtuka da sauraye sukan sawa mutane sama da miliyan 700, kuma sannan ana samun mace-mace sama da miliyan 1. Wannan dalilin ne yasa aka tabbatar da cewa sauro ya fi kowace dabba hatsari. So ya za ku kare kanku daga cizon wannan muguwar dabbar? Hanya ta farko shine a ringa saka kaya masu rufe jiki, misali dogayen kaya da dogayen wanduna, a ringa saka safa. Sannan a ringa amfani da mayamayai wanda suke hana cizon sauro, sannan kuma a ringa kwanciya a cikin net ɗin. Sannan kuma tsaftar muhalli tana da matuƙar muhimmanci. A ƙarshe abin da ba ku sani ba shine Najeriya ta kawo allurar rigakafi ta zazzaɓin malaria a wasu jihohi a waccan shekara. So muna fata a wannan shekara wannan allura ta kai ga dukkan sauran jihohi. So me kuke jira? Ku je ku yi yaranku allura ta rigakafi.